Mai ƙaunata ina ƙaunar kya ko wani hali, san maimaita ni kya kan koda a gaban alkali. Mai ƙaunata ina ƙaunar kya ko wani hali, san maimaita ni kya kan koda a gaban alkali. Ke mai kyau ce haƙiƙa kin iya daurin kwali, kina mini kwarjini a ido in kin saka kwalli. Na kune zuciya take na bawa makuli, ina kaunar kiki yarje min ko sai mai aure. Tsananin kauna ko wahala ne akan ki na jure, mai raba ni da ke na shakka shi zai raba aure. Mu yi tamkar tsintsiya a fagen soka na muture, haka shi zai samu bawa magauta kunya yan kure. Mai ƙaunata ina ƙaunar kya ko wani hali, san maimaita ni kya kan koda a gaban alkali. Ni banda yake masoyata duka fatin duniya, in na yi shiru a rai ke ce ke min da kawalniya. Sannan tsanani akan ki na ɗau alkawarin juriya, in dai numfashi na zai fita zani aure. Ke ɗaya ce na yarda na buɗe zuri 'yar uwa,